Shawara ga mata kyauta daga idon mikiya. 'Yan matan yanzu abin tausayi ne, sai namiji ya je wajen 'yar shekara 17 zuwa shekara 20. Sai ka ta ce masa ita karatu za ta yi. Idan ya je wajen 'yar shekara 20 zuwa 25, ita kuma ta fara hankali amma sai mai kuɗi take so. Idan ta kai shekara 25 zuwa 30, to a lokacin ta koyi darasi, auren take so kuma wani irin namiji ne. Sai kaga ta fara azumin litinin da alhamis, ta fara yin ƙiyamun laili da bayar da sadaka, tana cewa malam a saka ni a cikin addu'a, Allah ya bani miji na gari ko da talaka ne. Sai kaga ta koma sauraron wa'azin Sheikh Kabiru Gombe na zaman mata ko kuma zaman aure. Yar uwata, idan namiji ya je yana son ki, karki wasa da damarki, domin ta kubce ba lallai ta dawo ba. Wannan shawara ce daga idon mikiya. To a ƙarshe dai karka manta ka danna mana subscribe ko kuma ki danna mana subscribe a wannan channel din tamu. Idan kuma kun subscribe tun a baya, muna so ku yi like ku share bidiyon mu.